da girma gwamna, muna taya kamar cika shekara ɗaya a matsayin zababben gwamnan a jihar Katsina. A biyu bayan cika shekara ɗaya a kan kujerar gwamnan jihar Katsina, shin ya kake ji a ranka? To alhamdulillah, ba abin da nake ji in banda godiya ga Allah da ya kaddara na zama gwamnan jihar Katsina. Amma dai aiki ne mai wahala, aiki ne mara daɗi, amma mu muka nema, don haka za mu daure mu yi iyaka ƙoƙarin da muke yi, mu roƙi Allah ya ci gaba da kama mu kamar yadda muka yi ko muka roƙe shi cewa Allah idan ba zai kama mu ba Allah kar ya ba mu, kuma Allah ya ba mu to mun san akwai hannun Ubangiji a ciki, kuma za mu ci gaba da yin abin da ya dace na ganin mun faranta wa mutane rayukansu. Shin ya zuwa yanzu ko akwai wani abu da ya canza dangane da yadda kake kallon aikin gwamna daga lokacin da aka zaɓe ka zuwa yanzu, ko akwai wani abu da ya canza dangane da kake ganin aiki? Abin da ya canza, domin na yi chief of staff, na zauna wajen da korido na fawa na wani lokaci, amma lallai abin da nake zaton zan samu a kujera, abin da na iske ya yi abin da nake zaton zan samu. To yana ganin akwai abin da ake ce ma nazar na mai ganin kokowa. To lokacin da ka hau kujerar ne za ka fahimci irin nauyin da ke bisa kujerar, daga nan kuma tunaninka zai canza na yadda za ka yi maganin matsalolin da ka iske a bisa kujerar. Hidima gwamna, waɗannan abubuwa ne kake kallo a matsayin ci gaban da aka samu a cikin wannan shekara guda da ke gwamnati? To ci gaban da aka samu dai za mu iya faɗan abubuwan da muka yi, amma ci gaban da aka samu mutanen jihar Katsina za su iya faɗan ko an samu ci gaba ko ba a samu. Amma dai abin da ya ke faranta mana rai kusan abu biyu ne da na gani. Na farko dai ran da muka yaye wa'annan 'yan jihar Katsina wa'anda suka ɗauke su a community watch corps na Katsina, lura da muka yaye su a stadium ta Muhammadu Dikko da ke Katsina, na yi farin ciki kwarai, domin na ga yau ga 'yan Katsina matasa wajen 1,500 da suka yarda cewa wannan aikin da za su shiga suna iya rasuwa a cikin shi. Suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da 'yan uwa, suna da dangi da iyaye, amma suka yarda da cewa za su gitta rayukansu domin mutanen jihar Katsina su rayu su amfana. Wannan abu ya daɗe yana, kuma da irin yadda na ga suna da shauƙi na son aikin da yadda suke son su yi shi, wannan abin ya tada mu hankali, kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa har yanzu akwai mutane na ƙwarai da ke son ci gaban jihohinsu. Haka mutanen jihar Katsina su taimaka musu, su kama musu da addu'o'i. Kuma har yau maganar da muke da kai, wannan ra'ayin nasu na jajircewa da dagewa na kare dukiyarsu shi ke kan gabazan kuɗin da za su samu ko kuma abubuwan da za su iya biyowa baya. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar da muka yaya ɗaliban nan 41 'ya'yan talaka wanda kila baban shi bai iya kai shi Kaduna, amma yau gashi saboda kwarewar shi da kwazon shi ya yi jarabawa ya ci ba tare da ya san wani babban mutum a Katsina. An ɗauke shi an kai shi ƙasar Egypt, an biya musu kudaden karatu, su yi karatun likitanci kuma su dawo su yi aiki a ƙananan hukumomin su don taimaka mutanen su. Nan marar da muka kaddamar da su sai da na da hawaye na, because wannan dama ce da ba su tunanin za su iya samun ta yau Allah ya ba su. Ana yin karatuttukan da dama, amma za a ga akwai alfarma, akwai wani wanda ya san wannan ya biyo ta wannan, amma wannan karan da aka yi ba wanda alfarma ta kai shi wurin nan sai wanda kwalwar shi ta kai shi wurin. Wannan ya ƙara restoring confidence in mutane akan cewa mutane su dage, za su iya samun dama kamar yadda ɗan kowa zai iya samun dama. Shi yasa muka ce sai wanda ya yi makarantar gwamnati, duk wanda yake iya kai ɗan shi makarantar kuɗi to ya ta biya ma ɗan shi ya kai shi makarantar na, amma wanda yake makarantar gwamnati mun tabbatar da bai iya biya ma ɗan shi kuɗin makaranta, don haka shi yasa ya ajiye shi makarantar gwamnati. In kau har yana makarantar gwamnati zai iya zaunawa ya ci jaraba, to shi za a ba wannan damar. Mu Allah ya ba mu damar da muna iya kai 'ya'yanmu inda muke so su yi karatu.
to don haka mu ba wa'ancan dama su ma su zama komi za su iya zama, don da ba a ba da dama da ni ma ban zama gwamnan jihar Katsina ba. A cikin shekarar ka ta farko a matsayin zababben gwamna ka aiwatar da shirye-shirye da dama da manufofi da dama, waɗanne ne daga cikin waɗannan shirye-shirye da manufofi da ka aiwatar ka fi alfahari da su? To ni dai kafin in bar gwamna a jihar Katsina abinda nake so in cimma burina shine in canza tunanin mutane da ganin shugabanni a matsayin makareta mayaudara a zalimai. Wannan shine tunanin da nake so in canza mutane. Abu ne da ya shiga zuciyar talakawa shekara da shekaru, domin irin abubuwan da ake da kuma shafa labarin shinu da ake alƙawura na ƙarya, shi ya sanya da muka hau gwamnati muka yi ƙoƙari kamar yadda da ba kafin mu shiga gwamnati muna da tsare-tsaren manuwoyin abubuwan da muke son mu cimma. Shi ya sa muke bin wannan abubuwan sau da ƙafa mu ga cewa mun sauke nauyin da muka ɗaukan ma mutanen jihar Katsina. Abinda kuma saboda yanayin da muka iske ko yanayin arzikin da muka iske ko kuma yanayin ya canza na irin tunaninmu na baya, to za mu yi mutanen Katsina bayani cewa abu kaza da bamu iya yi ba ga dalilin da yasa bamu iya yi shi, dalili kaza yasa muka yi kaza, dalili kaza yasa muka yi kaza. To wa'annan kusan su ne dalilan da suka sanya muka yi kaza da dalilan da suka sa bamu iya yin kaza ba. Wannan shine abin da nake so, idan Allah ya taimake mu muka gama shekarunmu 4 muka canza wa mafi yawancin mutane tunani su akan shugabanni, to shi kan shi ba karamin nasara ba ne ba. Duk wanda Allah ya kawo shugabancin zai ci gaba daga, in ya ci gaba daga inda muka tsaya zuwa wasu 'yan shekaru za a ga tunanin mutane ya fara canzawa, ya dawo da gane cewa an zo a yi shugabanci ne don a taimaka masu, ba an zo a yi shugabanci don a zalunce su ba. Zuwa yanzu kana ganin an fara cimma nasara ko akwai sauran aiki? Akwai sauran aiki, domin abu ne wanda ya shiga cikin zukatan mutane shekara da shekaru, wanda ba rana ɗaya ake iya maganin shi ba. Amma dai abin da muke so mafi yawancin mutane su fara canza tunaninsu da ganin cewa ashe ana iya yin kaza da aka ce, ashe in an yi alkawalin kaza za a iya cika. Misali, lokacin da muke kamfen mun gaya masu unguwanni cewa in muka ci nasarar kamfen ɗinmu za mu rika biyan su alawansu. Yau muna biyan su alawansu. Mun gaya ba mu ma gaya ma ba, mun ga ya kamata limamai da na'ibi da ladanai na masallatan juma'a na duka jihar Katsina mun ci za mu ba su alawansu mun ba su. Lokacin da muke kamfen mun ce za mu ɗauki matasa su shiga cikin wannan hidimin, mu sai musu dukkan kayan aikin da ake bukata, mun saya mun ba su. Su wa'annan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke bi sahu muna ƙoƙarin ganin cewa mun taimaka mun sabke nauyin da Allah ya ɗora mu. Abinda kuma ba mu iya yi ba mu ce mutane su yi haƙuri, ba mu iya yi saboda dalili kaza da dalili kaza. Mu yan adam ne ajizai ne, ba mu iya yin komai 100%. Da girma gwamna babu shakka shugabanni kan fuskanci kalubale nan da can a yayin gudanar da shugabancinsu. Waɗanne muhimman kalubale ne ka ci karo da su a cikin wannan shekara ɗaya da kai kana jagorantar al'ummar jihar Katsina? Muhimman abubuwan da na yi karo da su shine sai ka tsaya ka yi nazari ka tantance duk abin da ya zo bisa teburinka, in baka kalle shi sau biyu ba sau uku to ko ka fada cikin rigima, don kila abin da aka rubuto ma ba gaskiya ba ne. So don haka sai ka tantance ka nace ka yi ka gyara abin da kake iya, wanda ba ka iya gyara kuma ka bi shi da addu'a, wanda ka kama da laifi ka hukunta shi. Wannan su ne ka'idoji, amma wannan shine babbar matsalar da muke fuskanta ta shugabanci. Duk abin da mutane ke faɗa kafin ku samu mulkin da yadda da irin aƙidojinka, sai kun hau mulkin sai ka ga kun yi hannun riga, wannan ya yi gabas kai kayan yamma. Waɗanne matakai ka ɗauka da magance su? Matakan da muka ɗauka na magance wannan shine mun kawo wata hukuma da ake ce Katsina State Development Management Board. Ita duk wasu kuɗaɗe da za su shigo ta abokan hulɗa na waje ko na gida, ayyukan da ake gudanarwa, mun kawo wannan hukuma domin ta rika bin diddikin yadda ake kashe wannan kudaden kuma a ga yana amfanin mutane. Mun kawo wata hukuma ta cikin gida kuma wadda take bincike da tabbatar da cewa duk aikin da aka bada an yi shi bisa ka'ida,
duk payment ɗin da za mu sai mun tura musu sun tantance sun ce mana ya cancanta an yi shi an tabbatar da shi sannan mu biya shi. Su wa'annan abubuwan su ne abubuwan da muke sa mun ƙara ƙarfafa ofishin auditor general na state da na local government da sauran mun kafa hukuma ta cin hanci da rashawa ta jihar Katsina, mun kafa hukuma ta fiscal responsibility commission wadda ke kula da yadda kudade ake kashe su da ake hidima da su. To wa'annan abubuwan su ne za su rika iya gyara system din, to wannan ma ba za a bata ta faru balle har a kama kai inda kuma muka kama an yi sai mu hukunta, inda kuma ba mu kama ba mu da yadda za mu yi, inda kuma ya kamata mu kare kayan maɓannan ta faru za mu kare bakin abin da muke. Matsalar tsaro ta kasance wata babbar matsala da ke addabar jihar Katsina, sannan kuma sanannen al'amari ne cewa mai girma gwamna ya ɗauki matakai da dama domin daƙile wannan matsala. Shin wani irin ƙwarin gwiwa gare ka na cewa waɗannan matakai da ka ɗauka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? To alhamdulillah muna roƙon Allah, muna fatan cewa kwalliyar ta biya kuɗin sabulu, amma dai zai ɗauki lokaci. Abin da yasa muke cewa zai ɗauki lokaci shi yasa abin yadda muke tunanin shi ba haka yake ba. Wata sa'a wanda za ku shiga ku yi mitin da shi ku tsauki matakan da ya kamata ku ɗauka, kuna hituwa mitin ɗin ba minti 30 sai ka ji shugabannin bandit ɗin da ke daji suna da wannan labari. Wani sa'i mutanen da muke tare da su yau da kullum suke ba da labaran da ake zuwa ana kawo mutane. Wata sa'a mutanen da muke tare da su suke sayan abinci suna kai mutanen a daji, suke ɗaukar bindigogin da harsashe suna sallabawa 'yan garin suna kai wa mutanen nan, suke ɗiba fetur mace ta nannaɗe shi cikin leda ta nannaɗe a ƙwarya kamar za ta kai gara ta shiga daji ta kai wa 'yan bandit wa'annan abuwa. So gidajen man mu da ake sai mu man, wata sa'a a gidajen man mutanen mu ake sayan man ana kai mu, kuma sun san wanda ake kai wa. Su wa'annan abubuwan suna cikin mu, muddin ba mu gyara zukatanmu ba, muddin ba mu tsaya muka ji tsoron Allah ba, muka tausaya mutanen mu, wannan abu ko nawa gwamnati za ta kashe, ko ma'aikatan tsaro mutum nawa za ta ɗauka, in ba mu faɗa da wannan abun ba to zai daɗe tare da mu sai da Allah ya kawo mu ƙarshen shi. Excellency, wani sabbin tsare-tsare ke gare ka dangane da magance masarautar? Babban abin da ke gabana na tsare-tsaren da za mu mun dai sai makamai, mun sai motoci, mun sai wa, yanzu abin da muke kallo shine me yake jawo wannan matsalar. Abin da ke jawo wannan matsalar yawanci akwai talauci, ya za mu yi mai faɗa da talauci, ya za mu bunƙasa aikin noma wanda za a rika yin shi duk shekara don matasan mu samu abin yi, ya za mu inganta kasuwanci, ƙananan masana'antu, ya za mu tallafa mu mata da yara matasa su yi ilimi su samu sana'o'in da za su. Wannan hanyar ce kadai in ka bunƙasa tattalin arzikin mutane za a rage shiga cikin harkar banditry din, kuma in mutum ya samu abin yi ba zai ɓata lokacin shi wajen aikin banza ba. So ina ganin wa'annan hukumomin da muka hito da su, especially a wuraren da wannan abin ya fi damu shi yasa muka ware miliyan 3,400 a banki da tare da bankin noma domin a rika tallafa wa masu sana'o'i ƙanana a horar da su, a tallafa musu da masu ɗan manyan masana'antu matsakaita, a yi musu yadda za su ƙara ɗaukan ma'aikata cikin aikinsu. Wannan shine tsarin da muka hito da shi, muke tunanin in Allah ya taimake mu muka rage talauci, muka haɓaka aikin noma, muka haɓaka ƙananan sana'o'i, muka taimaki mata da matasa, to za mu ga cewa mun rage mafi yawancin wannan ɓallai. Sannan ko mu yi ƙoƙari a yi ilimi, domin yawancin wa'annan abubuwan da ke faruwa har da rashin ilimi da lalacewa da zaman banza da kuma yadda muke ma'amala ta rayuwarmu. Mutane sun yaya sun sakan mu duniya, maimakon ka kula da su da tarbiyyar suka ci da su, in ka sake su sai ka turo su cikin gari su ta bara, su lalace, su kasance su ne za su koma su addabi al'umma. To kuma musulunci tsarkakakken abu ne, kuma ya tsarkake irin yadda ya kamata a yi hudda ta rayuwa. Haihuwan ma sai kana iya, auren ma sai in kana iya, auren in kana da inda za ka aje ta, ka tufatar da ita, ka shayar da ita. Sai ka ga mutum ya auri mata 4 ya aje ta cikin ɗaki 1 ko 2 ya yi 20 ko 30
baya tiya 10 ta gero da zai ci da su. Suna yawo babu wando a jikinsu, suna yawo da tsiraici, suna yawo cikin kaskanci da bara. Wannan sai ka yi shari'a da su gaban ubangiji in ka tashi. Su don haka wa'annan abubuwan sai mun canza rayuwar zaman, sannan kuma sai malamanmu sun yi aiki matuƙa wajen karantar da mutane akan yadda ya kamata a tafiyar da rayuwa. Duk ƙasashen musulunci da muke gani ba haka suke auratayya ba haka suke rayuwa. Ta ga mace ta zo ta zauna da kai shekara 30 ta yawon ma haya, rana ɗaya ka kore ta gidan, ka kore ta da 'ya'yan, ba abin da ya dame ka auro wata ka aje 'ya'yan baka damu da su ba, dole ta tafi da su. Su wa'annan abubuwa duk su suka kawo wannan matsatsala. Muke samun yan daba, muke samun yan sara suka, muke samun bandit, muke samun barayi, muke samun all sort of criminals a cikin kasanmu. So muddin ba mu yi wannan societal reorientation din ba, muna cikin matsala. Allah ya tsare mu. To amin. Wasu daga cikin manufofi na baya-bayan nan wanda gwamnatin tarayya ta aiwatar, waɗanda suka hada da cire tallafin man fetur da kuma karya darajar naira, sun yi mummunan tasiri akan 'yan Najeriya. A nan jihar Katsina, wani mataki kuka ɗauka na ganin cewa kun rage raɗaɗin waɗannan matakai akan al'umma? To wannan matakai da gwamnati ta ɗauka matakai ne wanda shekara 30 da ta wuce ko 40 ma gwamnatocin baya ya kamata su ɗauke su, abinda aka tanada a cikin shi ya maganin halin da muke ciki a yau, amma dai ba a iya yin shi. So kusan wannan matakai sun jawo matsaloli na tashin farashin kayayyaki, sun kawo tsada abinci wanda ya sa mutane suka shiga wani hali na yunwa da sauransu, wanda gwamnati dandanan ta shigo ciki. Muka sayi abinci farkon fari na bile 2.1 biliyan muka raba ma al'umma a ƙananan hukumomi wanda ba su da hali, ba su da galihu. Daga baya muka zo muka sayi abinci da mu da ƙananan hukumomi muka rage shi mashi kuɗi zuwa 20,000 daga 65,000 da aka saye shi, wanda shi ma ya taimaka wajen karya farashin abin nan. A watan Ramadan mun sayi wannan abincin da muka karya ɗin nan ya kusa kai miliyan 10,000. Sannan kuma muka dawo muka sayi abinci a lokacin Ramadan na wajen 1.5 biliyan, wanda aka raba kowace mazaɓa ana ciyar da mutum 72,000 a kowace rana a jihar Katsina na kwana 30. Sannan muka zo muka sanya mutane suka je suka tantance mutanen da suke da rauni, wanda suke tsaffi, suke da gaji, suke da nakasa, ko mata da aka mutu aka bar su da marayu a ƙananan hukumomi, ba tare da wani ɗan siyasa ya sa baki ba tare da wani mutum ya sa baki ba. Kai kanka da aka zaɓe ka baka san an zaɓe ka ba. Aka kira mutane, mun kashe shi ma abinci da ɗan tallafin da muke ba su, wasu 5,000 wasu 10,000 da buhun shinkawa, haka muka rarraba shi a duka ƙananan hukumi 34. Nan ma mun kashe maƙudin kuɗi wanda sun wuce 2 biliyan. Su wa'annan abubuwan da sauransu su ne muka yi wajen ganin cewa mun sauƙaƙa wa mutane halin da suke ciki, kuma an ɗan samu sa'ida da daidaicin farashi a wannan lokacin na wani lokaci, kafin mu ci gaba da yin shirye-shiryen da za su kawo ƙarshen abin on a permanent basis, wato na gaba daya. Wannan kamar yan an shiga wani hali, gwamnati tana yin wani abu na gaggawa wanda za a sauƙaƙa wa mutane, sannan kuma sai a yi tsari da wanda shi kuma zai ɗauki lokaci da yawa, kamar na haɓaka sana'o'i, na empowering mata da maza da yara, na ganin cewa an haɓaka aikin noma da sauran irin wa'annan, inganta kasuwancin mutu. Wa'annan su ne daga ƙarshe za su daɗe everlasting, wanda za a samu solution da zai daɗe ga mutane. Amma shi wancan da muka yi temporary ne muka yi domin a samu sauƙin na gaggawa a lokacin da aka shiga cikin matsala. Wannan kujera ta gwamna ya ta shafi rayuwa ka ta yau da kullum? Ba iyaka, domin rayuwa ce ta zama cikin kunci, ba ka samun lokacin da za ka yi abubuwan da ka saba yi. Ba ka tafiya ka tsaya ka ga mutum mace na gasa masara ka ce kana son ka saya, ka ce ina zuwa can, akwai inda nake zuwa nan garin ina zama ina shan shayi. Ran nan na je wurin, gani ina cikin mota amma ya gagare ni in hita, don na fita zan tara mutane wurin, dole na wuce na tafi na dawo gida na sha wanda dole shi zan nake zuwa, amma ga wanda nake son sha da biredin su yana da danko wanda nake son in ci. So irin wannan abubuwan duk ka rasa su.
sadda za a koma dare yayi 'ya'yanka sun yi bacci, sadda za ka tashi sun tafi makaranta, sai ka kwana 3-5 a cikin gida kuna tare da 'ya'yanka da matarka ba ku yi magana ba. In ka zo ofis kana cikin kowa ya yi layi yana son ya ganka, ga aikin da ke gabanka, ga masu ganinka, ga jami'an gwamnati, ga 'yan gari da ke son su zo su ganka, kowa da bukatar shi yake zuwa cikin aljihun shi. Ko sadda za ka shirya ka ta gida ka huta, sannan kuma wasu sun yi wanka daga gidajen sun yi kwalliya sun taho wurin ka, su kuma da wasu tasu abubuwan da ya kawo su. Haka za ka yi ta zama ka kai karhe 2 karhe 3 baka kwanta ba, ka tashi da safe ka zo hidimar ofis, ka je nan ka dawo nan ka tafi nan, ka koma gida baccin ka na awa 2-3 ka tashi. Haka rayuwar take, baka da lokacin abokanka, baka da lokacin yan uwanka, baka da na yayanka, baka da na iyayenka, baka da na jama'a. Yanzu aka magana da muke yi da kai, mahaifiyata an tafi da ita kasar Toki asibiti, amma yanzu satin su 2 ban iya zuwa na gano su. Saboda da ka taka jirgi kawo sai a ce ai gwamna ya hita baya nan, ya bar gari bai zama, an yi kaza. Mutane gani suke ma kamar wani jin daɗi kake yi in ka yi tafi. Wahala abin da ke jin daɗi ai shine ka tafi ka huta kai abu. In ka je can programs ɗin kama ɗaya bayan ɗaya aka dawo, baka da lokacin da kake huta. In ka je Abuja yanzu, tun Laraba muka tai Abuja, tun da muka je program muke yi har jiya ran Asabar, har cikin daren jiya na dawo Katsina. So haka rayuwar take. Amma wani sai ta ganin ka an yi buhu da motoci da 'yan sanda, shi ya gani kake yi jin daɗi kake ko kana burge shi. Wahala ce ake yi, amma mu muka saya tun da mu muka yi. Taɓa girma Gwamna, daga ƙarshe a daidai lokacin da za ka shiga shekara ta 2 a matsayinka na zababben gwamnan jihar Katsina, waɗanne abubuwa ne za ka fi mayar da hankali wajen ba su fifiko a cikin wannan shekara ta 2 da za mu shiga? To kamar yadda na faɗa a baya cewa hidimar nan ta zaɓe da muka shigo ta, sai da muka yi tsare-tsare blueprint ko in ce strategic policy. Wannan tsare-tsaren su muke ta bi ɗaya bayan ɗaya muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu cimma buri cikin shekara 4 da Allah ya ara mana ta mulkin jihar Katsina. Sannan kuma a cikin kaddamar da su, inda muka ga akwai kuskure mu gyara, inda muke ganin abin bai yiwuwa ga yadda zai iya yiwuwa, haka ake ta face-face da gyare-gyare har mu ga dai mun kai ga inda muke. Amma dai duka sectors din ba abin da bai buƙatar hannun gwamnati, ba abin da ke da sauki wajen gudanar da shi. Mafi yawancinsu ma idan ka ce za ka saka kuɗin jihar Katsina baki ɗaya, ba za ka ga duka yadda kake son ka gani ba. Amma dole a rika ɗiba wane ya fi muhimmanci, wane ya fi wani muhimmanci, wane ya fi wani, haka za a yi ta yi har mu kai ƙarshe, kuma wasu su zo su ma su ɗora a yi ta yi, Allah ya sa mu samu sa'ida a jihar mu da ƙasar mu baki daya. Mu girma Gwamna, muna matuƙar godiya a madadin kamfanin sadarwa na MPS Media. Muna matuƙar godiya dangane da yanda ka ba mu lokacinka aka yi wannan muhimmiyar hira. Muna matuƙar godiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.